Okay, akwai matsala ne? Akwai matsala, ka san kosan da muka siyo dazu, kosan da muka ci dazu a daki. Okay. Ai bashi na karbo shi. Bashi ya karbo shi? Bashi na karbo shi. To yanzu ya kake ganin zai? Ai nan zan bu kawai. Ko mu ai to mu sata kawai. Nan sata kawai zamu. Ke? Me ya kawo ki nan? Ina zuwa kuma? Mutumiyar ce ai. Kai, me ya kawo ki ina tambayan ki? Makaryatan banza da wofi. An ci bashi ana kunya fitowa. Kira da ka Allah. Ke da ganin ki ɗan malam Shehu ce. Dubi kira Allah kina tafiya kamar iska za ta dauke. Ke dai da ganin ki wallahi ba karamin abinci zaki ciki da daidai ba. Allah ne ya rufa min asiri kina neman wanda zai ci da ke. Gaskiya ne aboki. Ai ke ci da ke sai gwamnati. Alan dakata dallace ni na wuce yunwa. Na fi kafin ka kyani da yunwa kalli jikina babu alamin yunwa. Amma ko ana ganin ku an gama yunwata yan ƙarya an ci bashi mai kosai da mai horgo ana kunya fitowa. To wai dakata wai bashi ba da ake magana wai ba cin bashi. Ga ya mata da mutum. Mai bi kila ba bashi kika fito yanzu haka. Yanzu abokina yanzu kila bashi ta ce ta fito take wani tafiya kwas. Wai bashi kai. Ni kana magana bashi wai ka ba ka mu wannan kosai muka ci. Ka daina magana bashi ma ka daina magana bashi zaka yarfa mu. Kana ji ba? Wannan yarinya barka ji an mun ciyo bashi mun ci mun yi kiba. Ta ci kiba mana. Ga tare a gidan nata a gidansa ake bata ai. Allah, to me burgewa da kibar da aka ci da bashi? Da kudin gidan ubana nake ci na koshi ba bashi nake ci a titi ba. Ai ke barki ci in ga miki gaskiya. Ke kina kallo na kin san ba yunwa a ciki na ko? Kina kallo kin san ba yunwa a ciki na. Shi yasa naga an fito la a shawo bashin kunu. Bashi ne ke ci ne kiba. Amma ai muna biya ba sata muke bai. To ka faɗi ba hawo mana. Ke kin san shayi. Ni ba na jari bola da leda fiye wata. Ba komai kuma haka ake yi muka fresh. Ki dubi kayan da na saka mana. Ki gane mana. Ki dube ni da kibata duk inda naje da ke gani nan za. Dan Allah kamar na bushe ka faɗi. Aje boboti yar koko. Gidan malam Shehu. Tun da dai muna ci mu koshi ai alhamdulillah ba bashin me kosai nake karɓa na ci. Kai da magana da na ga mu. Ni wallahi ni za ta bata min rai wannan yarinya za ta bata min rai wallahi kai ya zai ka biye mata kafi karfin ta kishi ne Allah ki je ki ci gaba da fama da rogo da gyada wallahi Allah amma na fi karfin ki wallahi mun fi karfin ki wallahi an da ji kunya bikin bushe sai ana boye hanya an ciyo bashi wannan yarinyan ko ka bari kin ga me rogo ba shi na 30 dan Allah mayin wata ne ke kika san ma me rogo na san ma me rogo man mayin wata ɗan ƙarya